waya da gari barazana tun a lokutan baya inda gaske ne me yasa bai nemi kare ku ta yan sanda ba ko me yasa har yanzu ba ku kama MLA bai yalla bai saboda MLA ba shi da wata alaka da kisan ya da gari wannan kwarin gwiwa kake da shi akan haka in dai har ku za ku iya yada labarin kazan kurege ba tare da wani bincike ba ta ni kuma ba zan iya faɗa gaskiya cikin kwarin gwiwa bayan na gudanar da bincike to kenan yalla bai a wannan binciken naka wa yake da hannu cikin wannan mummunan kisa da aka yi waya da gari nan ba ɗewa ba za ku samu bayanan nagode mun gode yalla bai to gashi dai yanzu bai bikiran ya kawar da jita-jitar da ake yadawa cewa MLA yana da hannu akan mutuwar ya da gari wanda a zaka ne ya zama lamari mafi zafi dalilin da ya sa muga motar MLA ta zo ta wuce ta wannan yankin wannan dalili shine ya kai ziyara ne zuwa wani asibiti wanda a kwantar da yaron sa a can sannan bayan haka Samir ya cigaba da sanar da ni duk yadda motsi MLA ya kasance MLA ba shi da wata alaka da mutuwar yada gari yan fashi ne suka aikata wannan kisa na san za ku tambaya cewa ta wayar keke za a iya mai da ita makami to ba iya hakan bane a wannan case wannan wayar keke ita ce alamar shaida na dukkanin wasu fashi da waɗannan yan fashi suka yi suna amfani da wannan wayar ne su farmaki waɗanda suke so to yalla bai don wannan ciwo shine zai iya kashe mutane haka ko bara Odalian za a iya kiran hakan kisan kai da sinadarin bishiya suna samun irin wannan guba ne daga bishiyoyi sannan su shafa wannan guba a cikin ita wannan waya kuma sannan za su yi kokari su harbi daidai inda jijiyar jini take ne hakan zai sa lokaci guda mutum ya zama rauna ta yadda gaba daya ko da hannunsa mutum ba zai taba iya dagawa ba bayanan gawaya da gari su masu tabbatar da cewa an yi amfani da wannan gubar babu wani babbanci sai kuma karin wata shaidar taba ana samun wannan nau'in taba ne kadai a Odisha dan ba a yadda a sai da ita ba a wasu jihohin kenan so kake ka ce ya labai su yan daba su zo daga wani sane hakan ba zai yi ba akan hakan ne ma ya samu ka tattauna da yan sandan Odisha amma sai dai babu wata alama ta irin wannan fashi a wannan gari a ranakun da gudanar da ire-iren wannan fashi 21 ga watan Julai 20 ga watan Agusta sai 19 ga watan Satumba ana dan samun tazara mai tsayi a kowanne fashi da suke yi to kenan suna sanar suke shirya hakan ya labai kawai don shiga sabon wata sun iya gane cewa za su iya yin fashi ne kadai a cikin daren sabon wata saboda suna amfani da ƙananan makamai ne da kuma gubobin cikin itatuwa kuma suna yin fashin iyakacin gwalagwale ne to kenan ya labai bayan gwalagwale ba sa yin fashin komai kwarai muradin su dai kawai shine zinari ko kusa da kuɗaɗe ma ba sa zuwa amma duk inda gwalaki sai sun tabbatar da cewa sun kwamushe shi to amma ya labai da gari kamar ba a saci komai a cikin gidansa ba kwarai kuwa sun zo gidan ya da gari ba su tsammanin yana da makami ba amma lokacin da ya fara yin harbi hakan yasa dole suka farmake shi hakan yasa suka tabbata tare da sun yi fashin komai ba dan haka ya zama dole mu kama su kafin sabon wata to ta yake na zamu kama su yalla bai komawa binciken zami daga farko dole da su waɗannan gwalagwale ba zuwa suke su watsa da su ba idan muka kama masu siyan gwal din to tabbas za su kai mu kama masu laifin to yalla bai wannan dama ce mai kyau da ACP zai gane cewa shakka babu kun canja sosai kawai ku ban bayanan masu siyan gwalagwalan sata a gaba ki ka fi sanin wannan gari yalla bai gaskiya ni fa ina zargin bajallan ne ma yalla bai wallahi waɗannan su ne iya gwalagwalan da suka kawo suka ce na ajiye musu ka ajiye musu kuma ai ni ba sa siyan min yalla bai ni kawai ajiya suke kawo min na yi musu har su irin yawan da suke so su yi sun ce idan sun kai yawan da suke so za su zo daga baya su karɓa sai je su siyar to kai wace riba kake samu akan haka yalla bai ce min suka idan har sun kai matakin da suke so to ni ba fashin gaba da za su tafi ne tare da ni amma dai Allah ka haƙuri yalla bai in dai haka ne to ka fara bani adireshin su ni kuma zan ga me zan iya yi maka yalla bai na rinse da babuta ba sai inda suke ba bana da masaniya akan adireshin su na rinse yalla bai ni kawai haɗuwa muke da su a wani wurin su kawo min gwalagwalan su tafiyar su yalla bai kuma duk lokacin da za su zo min ne fuskar su a rufe yalla bai ni dai kawai abu da suka ce min sun yi fashi a gidaje guda 3 a cikin Orusa amma na rinse ban san inda suke ba ban san inda suke rayuwar su ba yalla bai ka yadda da ni dan Allah so amma me zai da suka kirawo ka a waya fa na rinse yalla ba zan sanar da kai ku ɗauke shi ku tafi da shi ofishin mu Prishotam! hanyar labai yalla bai dace ba shigo mun karkasa dukkanin gwalagwalan da muka samu yalla bai amma ba wanda ya zo shigar da rahoto akan su to ku je manya-manyan sashi kan kai korafe-korafe na jiha to yalla bai
wannan shine gidan yin labai. Wannan shine ACP din yin labai. Ya zo magana da kai ne game da wannan kes din yin labai. Shikenan mu je. Barka da yin labai. Sunana Bikira. Mun samu wannan sarƙar ne a cikin kayayyakin da waɗannan 'yan fashi suka sata. Mallakin ku ce ba? Gaskiya ai labai. Ka tabbatar? Idan da a ce ta mu ce, ai da mu zo mun shigar da ƙara ya labai. Kwarai haka ne. Na ga wannan sarƙa a wuya yarka a ranar da yarka ta gudanar da wannan shagalin rawar. Yan labai ai ba zai yi a ce ai sarƙa ƙwaya ɗaya ba a kafatarin ƙasar Indiya. To yanzu haka zaka iya nuna min sarƙoƙin yar taka? Yanzu dai haka babu ko ɗaya. Ir kawuna ce ta ara domin bikin aurenta. Ina fatan zaki iya tunani. Yan labai idan mutane ba suka san cewa 'yan sanda sun zo gidanmu hakan zai zama abun magana. To shi ke da yalla idan da ka gaya mana abin da ya faru za mu iya hana faruwa hakan ga wani nan gaba. Amma duk da haka za mu yi hakan ba tare da taimakon ka ba. Sai dai kawai zai ɗauke mu ɗan tsawon lokaci. Kuna zuƙo sarƙa sosai. Wannan sarƙa ba abin da ya same ta yin labai. Ita kuma wannan kamar ta ɗan ɓantare. Don haka ta iya yiwa wannan sarƙa san ba ta taba ce ba. Ci gaba mu gani. Dan zuko. Ta iya yiwa faɗuwa da ce ƙasa ne ta ɓantare. Kwarai ko ya labai. Tabbas wannan sarƙa ta dace.